Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. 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 Amma ba bisa shashanci ba, kana ba bisa sakan. Aikin nan gaba daya abin da yake faruwa aiki wallahi ana aiki. Aiki ai ya tura ai. Wallahi Allah. To yanzu ma nake ganin suna dan kokarin karasa a wannan din amma dai bara na ga suna towa bara dai yin abun nan. To ya kamata da gaskiya ka bullo wajen aikin saboda ka ga yanayin aikin. Insha Allah to shikenan sai ka zo ya labai. Shikenan sai ka zo. Yawwa to ba da. sai ga kudin aikin namu ne mun gama aikin mun karasa Yawwa. Kai duk sauran mutanen suna cikin ko ku abun nan. Kai da man je na biyo ka 300. Kai ma je nawa ne biyo ka je na biyo ka kuɗi. amma ka tambaye zai ga maka To tunda ka kai kasance aikin nan na biyo ku kun gani ma wakili a gun nan. To yanzu abin da zai faru. za a cafke mana Ko sai ya je banki ne ma ni. kaga mu samu na garagaro aikin nan da wahala Na gara ai. Na wani kuɗin ne. Yawwa. akwai gurabe da take Yawwa. Wallahi na hana kai sai a to ni ban na da shi ba farban na da wannan ta bari yawa. Yawwa kai yanzu Abdullahi na'am yanda zamu yi da kai. Tunda kaga kai ina da 200 na biyo ka. da 50 ne A 200. To 200 ba ma irin wannan da kai ka san dai na fi ka son kuɗi. Na fi ka son kuɗi. Ko ba ka ba yawwa. sori ka sallame mu To yanzu yanda za a yi. To kai Abdullahi kai zan ba ko tuya. Ka ba su. jiya za ka ba da shi dan uwana ne Ka rike ɗarin. na rike Kai gashi sai ka bashi. a biyu kenan rabon da rike yin wannan tun ina karkara da ban da rike wannan mun gode a wani samu kira mu muna nan ai gobe akwai rago aiki da za ka kaga muna rago aiki ana ko yawwa tunda na ma yaron nan wayau na karɓa yan canjin wallahi na gaye shekara 5 zai ƙara gaye 1 2 wurin yarinyar nan ma zan je alkuran gurin ta zan je Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. alkuran gana ko gidan sori ki fito ta samu ce ki sori ki fito Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ka tuna yanda ka sami kuɗinka ka sha wuya. baby je can mu zo na mana Wanda zai kai gumi. baby Ya garin a garin yana da yawa. layi wurin aiki nake na biyo na ce bari in zo ke ma ta samu Masha Allah. ne yasa na zo gurin ki ke ma Allah ko? Allah ke ma ki dan samu wani abu a wannan rike Wallahi dama kuma ka ga baki na kan ba ka san ka ne gaba a kake da an baby in dai ke ce ko noma zan yi ba ki rike Ya mai kyau. wannan shine na san jina nan gida nake zan ki Allah ya kai rike ma zuwa da alquran na ba miki alquran don gida da wani ma alquran sai na ƙara Bari. minti daya. Hello? Hello my love. Na'am ya kake? Ami abin ne kawai kashe su ta hanya mai kyau. Okay to tsaya na inda muka saba. baby Na'am my love. waye ne my love Wallahi wata kawon mu ce tun a makaranta muke kiranta da haka to shine aka sa mata my love. ke baby ita kawai ta ki ce my love Ita ce my love mace ce ba namiji ba. ke ne na wai ki Ya waya? dan yi wannan abin da ake amma sunan wanda ake Okay, daga selfie. yawwa selfie ba shi ne selfie Oh, no, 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 no.